na lema baban inno mai mugun magani uban su ta hanya dan Musa shin rana ko babu lahiya kina bulluwa dan Musa shin dangane da magana dan kurjan ina jin kacin cikin waka baba ya ana kiran gashin gaba ga dan kurjan kuma manyan dagagai ga dan kurjan kabrin waya ga dan kurjan mai gashin gaba ce aka kai zaki ko gashin gaba ne shi na tarko yace an na ku dubo layon kada na bubi yace ba ɗaya da layon mutane ba yace giyo na ba ko kanun mutane na yace kuma jan ido aga dan kurjan kuka wata zaya ta kowa yace garba abin ga ko to shin magana da ake yi wannan ta dan kurjan wannan siffa da aka mashi shin dan kurjan duk siffofin da aka faɗi nashi da waɗanga abubuwan da aka faɗi nashi ya ainihin bayanin yake to dan kurjan dan mutane su sani dan kurjan lokacin da suna wannan farauta ni ina yaro gare su haka kuna ɗauka kaya ina ƙasa muna ɗaukan masu kaya tare da babana Alhaji Taragon Watara gaskiya ne to dan kurjan yana da ma'izzaza biyu har ta kai 3 dan kurjan in ya hito ka gama ido da shi jawur idanu ne suke kamar kwamarki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan kurjan in an ka tai ana wawan nama da ya taho yayi jicce in ba babana Alhaji Tarago ba shi dai kace mai ya daddaka ma nama ya daddaka in ya daddaka Alhaji sai ya yi sama da nama in ya yi sama da nama sai ya ce mai taba nama duk ya taba ba a tabawa ba a tabawa bai tabuwa subhanallahi bai tabuwa gaskiya ne bai tabuwa gaskiya ne bashin da kan wato kenan dai ina ganin gaskiya ga dukkan alamu lokacin da shi ainihin lokacin da shi wannan dan kurjan ya zo ga nama ya jice shi in ya jice bari in faɗa ma in ya jice ga nama masu sasungun masu ɗebo labtu su ɗebo masu sarawa da adda su sara masu sarawa da takobi su sara masu ɗauko harugga irin waɗanga da aka yi na shinkihi su ɗauko su nasa kirari ɗai ya kai yana haɗin shi na ba suna ba mutanen banza mai daɓawa ya daɓa ko kore nike na saba da faɗuwar gatora sai dai a nasa abin nashi ya tumaye sannan dan kurjan in ya hasala duk ko ina ka hito mai gashi ne kana ganin awakai ya kai cirma kai ko gasun kwabrin dan kurjan dai in ka jawo su haka kana kice su subhanallah saboda tsawo kai in ka dibi idanun dan kurjan azaka kai aljanina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to in ma'izzaza ta tashi daji an yi wani amaryar buzuzu an ka tai farauta barikin daji da an ka tai farauta barikin daji shikenan sai bala busashe an yi hada dan kurjan sai sun kai hada da bala dan gulla to da sun kai hada sai Alhaji Tarago ya taho ya shiga tsakanin su sai an kace sai ya ce to kai dan kai kogo wangana abokin kanen kana haka a bar mai gadagga yace haka kace ce au yace to na bar mai dawa magana ta kare to sai an ka taso magari warauta ta dawo an taso magari an wuce kerahin gidimi za a yowa gumi to nan sai shi baladan gulla sai ya yi caga da faɗi ya ce inda ɗan kurjan bai bar mai gadagga ba da an yi mugun bala'i ko shi ya kasai ka san bala shi ko ga zuciya yawo ga bakar zuciya ga bala akwai zuciya ga bala to sai ɗan kurjan radda ya ji haka sai ya yi farar yabba gada fit ya amshe ta daga baran bala busasshe da ya amshe ta sai ya rika hannun bala busasshe haka ya ce inda ba abokin kane na kake ba sai in buga hannunka ga gwiwa ta yayi kare a 10 in ga mai iya dura kai ce amma yanzu tunda abokin kane na kake na raga ma amma waggagada ba a cinta gumi holale aka cinta ashe
na an ka tsaya an kai ta rumudu waɗanga su kilmi waɗanga da gumawa da ƙauyawa bibibip kakaji sai dai wanda ya ji wuya ya kauce. To sai an ka faɗa ma alhaji babanmu alhaji Tarago an ka ce to rabuwar gada mun kai da gumawa ga ana an ce ana can ana bala'i sai alhaji ya sheku. Da alhaji ya sheku sai ce mi a haka kai da ƙanenka. Kuka ga abu. Hakku yi wanga abu yace kaji wanda yace man yace bala kayi rashin komai. Duk wanda kaka ji abokin kananka haba bare yawan dumi don Allah ya can kai wayarka. Abinda yace baka kyauta ba don ya tabbata ma abokin kane ne kake ina gaba ka yiwa tsakaninku. Ba ta yiwa gaskiya. Da can mai dan ya hauka yace a bar mai bala'i. Shi ya kawo shi yana iyawa mai gaya hauka. Ya taho yana makarkata sai kogo dan kurji ya ce kai ai aboki na kake kai mi kawo ka ga haraka ko don kanan ko yayi man rashin kumiya to duk ina iya yi da ku sai Tarago ce babu wannan halaka babu wannan na an karaba wannan bala'i da sai an ba wasu kwance cikin jini subhanallahi assalamu alaikum da sai an ba wasu kwance cikin jini da sai an ba su mu kallo dai muka ba wurin shigan mu na ba gaskiya ba wurin shigan mu na ba mu da ma halin magana sannan wane mu subhanallahi sai dai mu yi kallo mun ga abin dariya mu yi dariya an mun ga abin kuka cikin daji mu yi kuka baba na yi muna bayani yace ba a taba mutum mahaluki wanda zaka gani ka dibe shi ko kuma su haɗu da dan kurjan su yi tsaye ka hada bai ga dan kurjan ya wuce shi ba duk yawon da aka yi ba a taba ganin mutum guda wanda ko ana tunanin ya yi dan kurjan girma ya shi mi an ka to an ka jera an ka gwada tsawo to za a ga dan kurjan ya yi shi tabi ya yi shi komi to baka san an yi wani abu ba masallaci holale dan kurjan ya taho ya ga an cika sahun gaba sai ya wara haka an kabarta sallah da an gama sai liman ya ce mai wane ba a haka in ka isko sahu ya cika ba ka buɗawa mutane su ba ka hili nasi bai ce haka nan ba sai ya a kan bakar zuciya da jidali sai ya ƙi amsa maganar liman swahiya ta waye sai ganin ɗaya an ka yana ji da ƙasa ga kai subhanallah shi ɗai ya gine masallaci ya ce to ga masallaci ne na a barci shi ɗai ya yi sallah an ka ce ba a bari dole sai an ka naɗa liman mai ba shi ya su sallah shi dai an ka haka kuma bai son ko laka ko ruwa a zuba mai shi ka komi ya iya yi masallaci shi ɗai har ya yi masallaci akan bakar zuciya subhanallah to yanzu ana samun mai iya haka nan gaskiya ba iya to kaji irin sa'annan baba ya ce muna dan kurjan ba ainihin duk takalman da ake yowa ba a yi takalma wa'anda dan kurjan ka zuwa aje mai su ya sa kafa ta su mai daidai ba dan kurjan takalmin wata ya kai tawowa ya kai ya azaga taya in ya azaga taya an kazana sannan a yanke a yi mai takalmi an kai mai takalmi sai a yi masu maratayi nan ga dudduge in yana gudu ba su hita subhanallah amma ba ya tai ga abin da kanhwani ya yo ya yi mai ba ko yana mai yassa a sai dai a yanka mai nashi akan ma'azzazar da Allah ya yi inna lillahi wa inna sannan in an za a farauta da ya hita gari tubewa ya kai layun ga da kaji an ce manyan dagaigai da layu wallahi kowa akai kaddi bi dan kurjan guda sai gaban ka ya wadi ko mi maza ku takka halaka don kwabrin dan kurjan yayi kabrin ciki da subhanallah akan ma'izzaza idan ka diba zaka ga yayi kabrin ciki na in ka diba akan ma'izzaza subhanallah kuma dan kurjan wasu buzaye na taho da wasu buzaye na taho sai sun kaji an ce ga dan kurja sai sun kace dan kurjan nan yake an kace au to an ce dan taurina ga dan asulin tako to mun ba shi raƙumi 3 in an ka gwada sai dan kurjan yace kun ba ni mi sun kace raƙumi 3 yace ku ƙara sun kace sun ba shi raƙumi 3 sai ya tuɓe ya koma daga shi sai wani yace su sarai inna lillahi wa inna ilaihi radda sun ka sa mai dan asuli sun ka ji dan asuli ya wuce sai sun ka ce a tunkuɗe kumbu ya faɗi sai dan kurje ya harka ta lalace
wane ta ku Allah sai sun ka durkusa ce babu wata durkusa a kofar rama wallahi sai kun bara kumana shi an magana ji ko kuma ayi bala'i ko kuma ku tsaya rama sun ka bai kwace rama ba yace in ba su cika alkawali ba duk abin da aka gare su yana amshe shi su ta hifcela dole sun ka an ka dai tarmai an ka bashi raƙumi subhanallahi ka ji wata ma'izza za ta wato sun so su taho su gwada shi su kunyata su gwada shi da dan asuli subhanallahi ka san dan asulin nan nasu ko mace tattai naƙuda ko mace tattai naƙuda ta yi tsauri ba a zuwa asibiti da an ji kashi an bata ko da aka aje ƙwarya ɗaya faɗo